Allahu Akbar. Wannan dai shine karon farko da aka samu mace na limanci a masallaci a nan kasar Jamus. Masallacin na haɗa maza da mata a sahu guda da zimmar yaƙi da tsauraran aƙidu da ke jawo addinin baƙin fenti a idanun duniya. Seran Ate lauya ce mai fafutukar kare mata da ke zama jagoran kafa wannan masallaci. Ta ce muna takaicin rashin samun dama ga musulmai masu sassaucin ra'ayi. A tunanina ya kamata a ce mun daɗe da samar da irin wannan masallaci. Wannan masallaci dai na maraba da maza da mata da masu neman jinsi guda. Wannan da ya yi kasa bai dace ba, saboda ko cikin addini ba ce haka ba. Mace ta ba da sallah ban taba ma ji ba, kuma wannan ya zama mai farkon ji na. Waɗanda suka asasa wannan masallaci na ganin wannan yunkuri ne da zai sauƙaƙa tsamin dangantaka da ke tsakanin addinan biyu a Jamus da ma sauran ƙasashen Turai sakamakon kai hare-haren ta'addanci da ake alakantawa da musulunci. To sai dai salon masallacin na baiwa mata damar kiran sallah ko gabatar da huɗuba da yin limanci ba tare da niƙafi da zai rufe gashi ba na zama sabon abu ga mutane da suka fito daga nahiyar Afirka. Mu dai a gida tunda muna bin mazhabar malikiya ne ba ma yi, amma kamar sauran mazhabobi Shafi'iyya, Hanbali, Hanafi su malaman su yawanci ba su ga matsala wajen mace ta ja 'yan uwanta mata sallah ba. Kamar misali yanzu malamin Misir nan Sheikh Yusuf al-Qaradawi ya kafa hujja kamar da hadisin Ummu Waraka wadda mace ce lokacin sahabiya ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaddaciyar Qur'ani, Annabi ya bata dama da cewa za ta iya jan mutanen gidanta sallah. To amma su kamar wannan masallaci na su Ibn Rushd Gotha da aka bude shi a nan Berlin din, su abinda suka kara zuwa da shi sabo gaba ɗaya shine a ce ba ma jin sallah ba sahun an cakudu. To ina ga wannan gaskiya abu ne wanda ni ban taba karanta wani malami wanda ya amince da haka ba. Masallacin da aka sa wa suna Ibn Rushd Gotha ya samo asali ne daga sunan wani masanin addinin Islama Ibn Rushd da wani marubucin kasar Jamus. Masallacin da yana a bene na uku cikin kasuwar gumin majami'ar Lutheran da ke titin Muwabin a tsakiyar birnin Berlin. A yanzu dai akwai musulmai sama da miliyan 4 a nan kasar Jamus, waɗanda mafi akasari sun fito ne daga kasar Turkiya, yayin da wasu da dama suka fito daga yankin Balkans da kuma wato yankin gabas ta tsakiya. Akwai waɗanda suka fito daga ƙasashen Afirka da dama. Duk dai da irin cece-kuce da buɗe wannan masallaci ke ci gaba da haifarwa a kafofin sada zumunta a nan cikin gida Jamus da kuma wasu ƙasashe na duniya daban-daban, amma waɗanda suka asasa wannan masallaci na da yaƙinin buɗe babban masallaci game da samar da guraben horas da mata ayyukan limanci da kuma sha'anin addini. A cewar masu irin wannan ra'ayi na sassaucin addini zai taimaka a samu ɗinke baraka na rashin fahimtar juna da ke tsakanin al'umman duniya.